nan Muhammad Bazoum ne ina ne ya je ina wannan katuwar kungiyar matsafar turawa wadda ake kira da Illuminati can ya je mi ya je ne mai can kuma kun san wannan kungiyar duk wanda ya shige ta sai abin da suka so shine zaka aikata kuma wannan kungiyar tana aiki ne da jini shine yasa dalilin da Bazoum ya hau ake ta kashe mutane ba ila shakka ba zan ce Muhammad Yusuf ma baya cikin wannan kungiyar ba ila shakka shi ma ba za a rasha cikin wannan kungiyar ba ku duba ku gani mana yana tare da pap yake fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ashe shi yasa lokacin da Bazoum ya hawo mulkin nan yake ce Niger aihuwa ya yawa a rage aihuwa sannan kuma ya bada umarni cewa cikin ministoci duk wanda ya ƙara aure bakin aikin sannan kuma zai dora mishi diyan kuɗi kuma kun ga lokacin da yake bisa mulki ya gayyato manya-manyan 'yan ta'adda a fada shi ba su kuɗi kuma sannan ya sake suka koma daji suka ci gaba da kashe mutane kuma lokacin da aka kama manya-manyan 'yan ta'adda Bazoum ya kira ce a sake su duk waɗanda suna cikin tafiyar fa Bazoum fa ba ruwan shi da 'yan Nijar fa mu gode ma Allah da Allah ya kawo mana su cani fa suka shauke mana wannan azzalumin fa kuma kun ga lokacin da yake bisa mulki 'yan daudu sai ƙara yaɗawa suke yi 'yan lesbian mata sai ƙara yaɗuwa suke yi tun lokacin da aka sabke suka yi shiru ko ba haka bane tsakanin ku da Allah kai Allah mun gode maka da kawo mana su cani wallahi Allah mun gode maka shi yasa duk wanda nake ga yana bayan Bazoum inda dan Nijar wallahi ina kallon shi matsayin mahaukaci bai ma san abin da yake ba rayuwar shi bai sani ba da a ce wannan bawan Allah na bisa mulki da yanzu ba nan muke ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ku duba mun ku gani tare da yan safi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ku ga mun ra'ayin ku a comment section in ana son a samu sauki cikin al'umma to ga hanyar da za a bi Allah ya faɗa Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja duk wanda ya ji tsoron Allah mace ko namiji dan kowace ƙasa ne ko wace kabila ne dan kowace farti ne kowace matsayi gare ka cikin al'umma ka ji tsoron Allah Allah ce zai sanya maka mafita sannan Allah ya faɗa ma asabaka min hasanatin fa min Allah duk abin da kaga ya same ka nagari daga wajen Allah ne wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik in kaga mummuna ya same ka to daga gare ka na kuma Allah ya ce cikin suratul shura wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum duk abin da ya same ku na musiba saboda abin da hannayenku sun ka aikata ma'ana abin da kun ka aikata ne yoshe al'umma tana cin haram yoshe al'umma kowa yana son ya ci mutuncin wani ya zalunci wani ya hallaka wani ya haukata wani kuma sai Allah ya kawo muku sauki a koma ma Allah sai a samu nasara amma wani boka ne mun da cewa kaza mu koma ma Allah mu tsaya mu bauta ma Allah mu yi ibada da kyau Allah ya taimake mu in kuma an ka kiya babu saukin da za a